mun ga taro yi kyau dukan masoya sun zo. Mun ga taro yi kyau dukan masoya sun zo. Mun ga taro yi kyau dukan masoya sun zo. Maulidin mata gangare gidan mai riga, marhabin da zuwan dan Amina gatan kowa. Mun ga taro yi kyau dukan masoya sun zo. Maulidin mata gangare gidan mai riga, marhabin da zuwan dan Amina gatan kowa. Zuljalal wal ikram ilahu da daban dama, al'awwal kadarin da babu wani mai dama, karaban dama zan yaban mafi alfarma, yau gidan mai riga muka zo muna takarawa. Mun ga taro yi kyau dukan masoya sun zo. Maulidin mata gangare gidan mai riga, marhabin da zuwan dan Amina gatan kowa. Rabbana kai salatin ka gurin mai girma, Sada Umar Usman Abubakar Alzuma, har da yar Annabi Sayyida Fatima mai girma, wanda ya kita wallahi ba shi ba dacewa. Mun ga taro yi kyau dukan masoya sun zo. Maulidin mata gangare gidan mai riga, marhabin da zuwan dan Amina gatan kowa. Har mazaje na biyo da gaisuwan ban girma, Shehu Tijjani da Jilani mazajen fama, gaida Burhama in ya zuba mu wani mai dama, an buga an bar kuma yanku zai zama gawa. Marhabin da zuwan dan Amina mai alfarma, ga masoya da maza da mata yara zuma, yau muna murnar haihuwar ta mai alfarma, shugaba na halitta isar ka tafi ta kowa. Mun ga taro yi kyau dukan masoya sun zo. Maulidin mata gangare gidan mai riga, marhabin da zuwan dan Amina gatan kowa. Wai akan mene zan tsaya ina sanya ma, na ga mata sun maulidi da anko zuma, gashi sun hada taro na nuna kauna suma, dole ne ma na biyo ya banyina takarawa. Mun ga taro yi kyau dukan masoya sun zo. Maulidin mata gangare gidan mai riga, marhabin da zuwan dan Amina gatan kowa. Sannan manzan Allah da ne dai na Amina, kai babu kamar ka da ne dai na tunana, kai ne Rasulallah annabi yau na tunana, tabba kaunar kama aiki ne ma 'yan waigawa. Ba kamar kama aiki na zo nima in yi, baitukan da masoya suke so nima in yi, annabi lamunce man nima aina dingayi, sabida manzan Allah shine gatan kowa. Mun ga taro yi kyau dukan masoya sun zo. Maulidin mata gangare gidan mai riga, marhabin da zuwan dan Amina gatan kowa. Na zo za na wuce sai na ji an ce bege, sai na ce bara ni tsaya nima in bege, saboda annabi tabbas nima zan waige, sabida manzan Allah shine mai son kowa. Mun ga taro yi kyau dukan masoya sun zo. Maulidin mata gangare gidan mai riga, marhabin da zuwan dan Amina gatan kowa. Shegun Jamilu Kano kaji mai kaunana, hatta waliyanmu kaji dai masu sona, su ne ma'aikin Allah ku muke muradina, yau ina begen manzona yau gatan kowa. Mata ku yi guda sabida manzan Allah, sannan ku yi tafi sabida dan Abdullah, sannan ku murmushi sabida Rasulallah, kai muke nema yau annabi gatan kowa. Mun ga taro yi kyau dukan masoya sun zo. Maulidin mata gangare gidan mai riga, marhabin da zuwan dan Amina gatan kowa. Ta mu je gaba gaba dai dan gatan almuhudi, kuke ba kowa sai kun so a ji daɗi, na ga ko aljannar in ba ku babu mabudi, in ga annabi walla ba mu wayyan kowa. Mun ga taro yi kyau dukan masoya sun zo. Maulidin mata gangare gidan mai riga, marhabin da zuwan dan Amina gatan kowa. Yau gidan mai riga kowa bai na ta rawa, ba iya matan ba mazan su ma ba yawa, dan ko ba mekin dan Amina ai sai wawa, yanzu muka fara
fara sansa ba batan gajiyawa. Batun hutu san ubangidan mu azimi, annabin girma an kadan a san ka karimi, baya kai daraja haske matsayi da mukami, mun sallama maka da haya annabin kowa. Mun ga taro kyau dukan masoya sun zo maulidin mata gangare gidan mai riga, marhabin da zuwan dan Amina gatan kowa. Ke zabin kullun dan Amina suturar bayi, in daina komai banda san ka na saman matsayi, ko ina an ka buga yaban ka mu sai mun yi, ba mu yin burki gun yaban ka mai raba baiwa. Mun ga taro kyau dukan masoya sun zo maulidin mata gangare gidan mai riga, marhabin da zuwan dan Amina gatan kowa. Dole ne in koda ka ya rasuli fitacce, in maka baitoci akan ka ko zan zauce, ba wanda baya san gwanin mu sai fafatacce, nan ba ku amshi na ga kuma ba ku taka rawa. dacewa. Mun ga taro kyau dukan masoya sun zo maulidin mata gangare gidan mai riga, marhabin da zuwan dan Amina gatan kowa. Shugaba mu fa kanka ne muke taka rawa, ga maza har mata suna ta yin juyawa, manya da yara farin ciki suke nunawa, mun yi tafi dan annabin mu gatan kowa. Masoya ga mai girma ba su kyashin cire dukiyar su siyo hidima, sun gayyata al'umma da sha'iran nan har ma kokari na abinci su kai suna jarabawa. Mun ga taro kyau dukan masoya sun zo maulidin mata gangare gidan mai riga, marhabin da zuwan dan Amina gatan kowa. Kai da dan Abdullah annabi gatan bayi, ni anan za na tsaya yaban mai gidan sanyi, suna abba ko kace na farkon matsayi mai neman
malami na kwarai malam yahuza an shaida ba kamar ku sarai aikin ku koyin annabin mu safe da dare kwamitin mauludi mata da ne yi sakowa mun ga taro kyau da kan masoya sun zo maulidin mata gangare gidan mai riga marhabin da zuwan dan amina gatan kowa safara ukin burgekin abin da ba a zato rikayyara mata da talata abubuwan manto sha'awara ba salima mara hawa da fatu yin biya kin yi da mayan da ba misaltawa jagorori a mazagai da sa'idu da sani aliyu dahir da haruna ba na manta wani allaji ya tuka na shaibu babani sun yi murna sosai a fagen sun taka rawa mun ga taro kyau da kan masoya sun zo maulidin mata gangare gidan mai riga marhabin da zuwan dan amina gatan kowa gangare sun yi da mayan da ba a misalta ba mata maza da yawa ni ban san adadi ba wanda na faɗi da wanda ban zano suna ba alasa da ku da annabu ku ta ganawa mun ga taro kyau da kan masoya sun zo maulidin mata gangare gidan mai riga marhabin da zuwan dan amina gatan kowa baban fada magaishe ga garkuwan bayi angon aisha tuya banka nake kwadai buri na zaharar dini na nura masoyi